Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su. Assalamu alaikum ɗan uwa. Barka da warhaka. A yau za mu yi magana kan yadda ake ciwaciwar chat ko kuma yadda ake samface chat a fice da shi, wato yadda zaka kundume chat ɗin wani abokinka ko wata abokiyarka ko wata abokinki ko wani abokinki ko saurayinki ko budurwarka. Let's say misali kun san dai samari da 'yan mata ba a raba su da ciwa-ciwa. Misali kana son yarinya kun daidaita cewa kai kake so kuma an daidaita, ko kuma kina son saurayi an daidaita yana son ki an daidaita magana. So ba za ka yi expecting din shi da chatting da wata ba, musamman idan ya zama love chat ne ko kuma flat chat ne. Haka kai ma ba za ka yi expecting cewa tana yin chatting da wani ba. So sai ka dinga ganin wata namba suna communicating amma kuma you became suspicious, kana ganin kamar tana chatting da wani ko kuma yana chatting da wata, amma kuma ba je ka tabbatar ba, kuma ka yi binciken ka kasa gano ya abin yake. So abin da za ka yi da farko ka yi kokari cikin yadda da soyayya da ke tsakaninku, ko kuma ke ma ki yi kokari cikin yardar da soyayya da ke tsakaninku da ke da saurayinki ko da kai da budurwarka, ka tabbatar wayan ta zo hannunka. Wayan na zuwa hannunka ka samu ka kwamushe wayar, ko maybe tana hannunka ka ce ta dan ɗebo maka ruwa ko dai wani abu dai wanda zai sa wayar ta minti biyu a hannunka. So let's say tana zuwa hannunka wayan ta dan shiga gida ta fito, ko kuma ya dan shiga ya fito ko wani abu dai haka. So sai kawai ka shiga chat wanda kake zargin sun da shi kana so. Kaga chat ne mai yawa, ba za ka iya tsayawa karantawa mai ake cewa ba. Idan ka ce za ka karanta, karshen ta ba za ka, kafin ka gama ko kafin ka ji inda aka tsaya, karshen ta dawo ko kuma ya dawo. Saboda haka sai kai book kana ansa, sai ka shiga wannan 3 dots menu, kana clicking din shi sai ka taba menu out, sai ka taba mu, kana taba mu sai ka sa export chat, sai ka dubo number ka, kana so kai sendin din shi, sai ka dubo number ka, ina number ka yake, sai ka dubo number ka, misali ta yi saving ɗinka da my number, sai ka kawai sai ka sa send, sai ka sa send, kana sa send kun ga yanzu ya tafi ko. So gashi ya tafi. So anan kaga in ta dawo ta duba za ta ga message, za ta ga ka tura wani message kuma za ta zama ta yi bincike akai. So haka anan sai kai sai kai haka, sai ka sa delete chat, sai kai deleting chat ne, delete with media in this chat, sai kawai sai ka sa delete. Kun ga yanzu ka yi deleting chat din. In ta dawo kawai ka miƙa mata wayarka, to yanzu ka gama komai. Sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka, ko kuma kana iya bari sai ka koma gida ka natsu, ka sha ruwan sanyi, ka warke, sannan sai ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka shiga WhatsApp ɗinka tunda ai ka yi mai message, sai ka shiga. Yawwa, so wannan shine WhatsApp ɗin da muka yi message. Yawwa, to gashi kaga ga number ta turo maka message. So yanzu sai ka duba ga abin da ta rubuto, ga message din. So anan sai ka sauke message, wato za ka yi downloading message din da aka turo, sai ka bude. Usually idan wayar ka bata da abin nan, muna iya sanya editor din nan, sai mu bude, bari mu ga, banda tabbacin zai bude, amma dai ya kamata a ce WP ne shine zai bude shi normal. Yawwa, to kun ga wannan shine chat din da aka yi tun daga farkon ranar da suka fara chat din, da ranar 12 ga watan ranar 21 ga watan Disamba 2018 da karfe 12:30 da minti 5 na rana. Ga message din abinda aka fara cewa, in kun lura kamar unit ne na WhatsApp au na abin nan na me ake ce mashi, na admin aka turo, sannan kuma tare da wasu messages. Za ku dinga ganin messages din tare da reply din da aka yi. Wannan shine message din wanda ya tura, wato message din da kenan, best of all you are to clear the data of the following apps. To sai a duba shi ma ga aka reply din ita kuma ta yi, za a gani if you didn't, so gashi za ku gani gashi ya ce in kun lura duk ga dai messages din nan, ga na wanda ya yi ga kuma wanda answer da aka bayar. Wajen exporting za ka iya sanya a maka exporting har da hotunan da suke sharing tsakaninsu, da videos din da suke sharing, da files din da suke sharing.
in kuma baka so file din yayi nauyi saboda kada ya dade yana sandin har ta dawo, so kana iya dauka iya text din. Ai text din ma zai baka hints na abin da ake tattaunawa. Misali idan wani hoto ne ka ga reply an ce ka gaskiya kin yi kyau, kaga ai ka san hoto ne aka tura, baka da bukatar dole sai ka dauko media din, ka dauko iya text din za ka ganshi kilobytes ne kawai. Thank you very much, ina jin haka za mu tsaya. Thank you very much, sai kuma tutorial na gaba. Have a nice day. Domin ci gaba da samun videos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.